malam nanan. Ɗalibai kun dai gani watan azumi sannu yana wucewa ya kusa karewa. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Malam ka ga monita ban mishi komai ba, ya samu lalar shi kawai yayi ta magona. Ni ma malam ka dobi kumatona, ya mare ni har na ga wuta a idona. Ƙarya suke yi wannan ai sharri ne. Subhanallah. Malam wallahi ni ma shaida ne. Ni ma malam rannan ban faɗa maka ba, na shiga kewaye yanzu zai leka ne. Subhanallah, hakan bai dace ba, wani irin iskanci ne. Malam karka yarda da abin da suke faɗa, alƙur'an sharri ne. Wallahi malam yana yi ko ni na ga shi da Ai wannan bai dace a bashi ba. haka nan muka kyale shi ba mu gama malam, amma abubuwan da yake da yawa. La haula wala quwwata illa billah. Ka ji hasada ɗan sharri, ashe ba ku so na? Wallahi malam ƙarya suke yi. Da Allah ku saurara, in samu wuri zauna. Ku bar maganar idan muka tashi karatu, zan yi hukunci na. Muna magana akan azumin Ramadana, mu mai da hankali akan goman ƙarshe, wanda cikinsu ne daren Lailatul Qadri ke bujurowa. Mu ƙara ƙaimi mu ƙara yawan ibadu, da rana karatun ƙur'ani mu yawaita, ba mu ta musu ba. Malam Lailatul Qadri in ta bayyana biya zan gane ta. Ku ji sha kai ba ka gane ta. Monita tashi in tashi ka miƙe tsaye. Me yasa za ka ce da Salisu sha ba kai ya tambaya ba? Malam Lailatul Qadri ya tambaya fa, wai bai gane ta. To ka faɗa mana alamomin ta guda uku, Lailatul Qadri me ke nuna ta? Malam ai ba wuya, da daddare idan Lailatul Qadri ta zo, za ka ji karnuka ba sa iya haushi ba, kai ko ya ka sa a bakin kura ma ba za ta yi cizo ba. Wannan ne alamomin ta na gane ta? Kwarai kuwa malam, daren Lailatul Qadri za ka ga bishiya ta gamji ko cediya, ta yi ruku'u ta yi sujjada, tana cewa Allah ba ni ruwa isha, ba ruwan kwata ba, su kuma ganyaye. Dakata haka ya isa, koma zauna. Wannan ya nuna ashe duk darussan da muke baka ganewa. Malam ni ma gwaggwajin mai ta gaya mun. To fito nan zo tsaya, tashi fito mana, zo ka tsaya gabana, bari in tambaya cikin sauran ɗalibai. In dama ƙorafi kanka kullum yayi yawa, ka bugi wancan kamaru wancan, amma kuma in mun yi karatu ba ka riƙewa. Malai ina riƙewa. To shi kenan, zan maka tambaya idan baka amsa ba. Duk wacce kamara da wacce ka yi wa bulala a gadon baya, yau sai su rama ba za su bi bashi ba. Wayyo Allah na, malam tambayar ayi mani mai sauki wadda ba zan kasa ba. Ba mai zafi ce ba. Mun karanta hadisi jiya na Nana Aisha radiyallahu anha, wanda ta ce idan goman ƙarshe ta zo, abu uku da manzon Allah ɗaha yake sallallahu alaihi wasallam. To
Malam da larabci zan yi hadisin ko da Hausa. Da wani yare ni na karanta maka. Malam da larabci ka karanta mana, amma ni ka sani tun ina ɗan yaro na ƙone ga haƙori, shi yasa larabci ke wuya bakina. Oke to naji. Ina bulala duk wanda ya san monita ya taba bugun shi. Yawa Allah yau zamu rama zaluncin da yake mana. Malam dan Allah dakata dan Ko Allah. ka karanta ko na sanya ɗalibai kowa ya yi maka bulala goma goma. Wayyo Allah malam dan Allah, bari na karanto inna a ɗaina. Ina baka minti 20 mu je mu yi sallah mu dawo aji. Ko ka karanta ko su zane ka. Malam na yarda.